wato muna nan cikin Madina Tis'a a cikin Medan mu na kasuwa, muna cikin gaya farin ciki yau masabiti 2022 shahar 12 yawon talata. Wannan shine watan da ake ta isha'a ta ƙaryoyin banza da wufi. Alhamdulillah hukuma ta tsare mana garinmu tsari wanda yake ba na wasa ba, ta rayu hannu daga tsaron gari da wani sakabai. An aje komi, an aje sakabai, kowa ya koma gonar shi ya kama aikunan gaban shi, ana iba amfani ana kawo a gida. Ita kuma hukuma ta tsara gari kuma ta saddar karar har na shahar 12 shahar in isha'a, wato saboda suna cewa za su hajama mutane shahar 12 har mutane sun tsorata suna tafi suna barin garuruwansu. Hukuma ta saddar karar akan wannan isha'a ta su ta banza da wufi, wato in an ga dan ɗaya daga cikinsu ya wuce za a mai ishara da talga biyu, talga ta uku saman kashi za a sake ta tawali. Wannan shine karar inda qaidal firqa ya saki shahar 12 mubasharatan. Fa alhamdulillah munan qaryati muna cikin farin ciki gayatan wallahi. Muna fatan alkhairi ga yan uwanmu wanda sun kai ta suka tafi suka zaurata suka tafi barra wasu garuruwa. Muna fatan alkhairi gare su, Allah ya hafaza su cikin abinci mai kyau mai daɗi. Kuma wanda duk yake ne koma gari ya komo tawali gari ya samu lafiya alhamdulillah. Muna ganin amniya wa faru. Allah ubangiji ya hafaza na cikin gari kuma ya hafaza mana mutanen mu na barra, hatta hankali ya kwanta kowa komo gidan shi biiznillahi ta'ala. Kuma hukumar lijinan markaziya, lijinan tsoliya ta mu ta wadda take jihadi akan haƙƙin mu, muna fata alkhairi a gare ku. Wato kun ga isharar farhan mu yau, mutanen Tis'a sun taru da malaman su gabaki daya, an yi 20 ta farin ciki ta farha ta alamun ganin hasken aikin ku yayi kyawu. Lijinan tsoliya ta yi jihadi, wato ta yi gudu, ta yi jihadi a nan cikin ƙasa da ƙasashe na barra, gudu akan haƙƙin mu. Jazakumullahu khair, mun gode. Jazakumullahu khair. Akukum Rabi Adam Saleh, Madina Tis'a. ina Harun Salihu. Harun ba yana nan cikin al'ummar can ma. Malam ya kare. Malam dokani ne. Kare. Sakamu mu da wannan lahiya kalau bala di yayi lahiya. Bala di lahiya kalau. Kalau mu ga ana 20 ne amma nan muna 20 amma ga masu babur ma sun dawo. Sun gudu amma sun dawo. Lahiya mu ai muna nan go. Lala duk koyi sin ne da wanda ya gudu da wanda annan duk ɗaya ne. Ai duk dawowa suke ta suna dawowa. Amma da aya na hemu musu. Suna dawowa suna ƙara mana farin ciki. Da muna mu ne yan gari, mu da ran gari. Ba da muka ce gari ya gama ya so sai da gidan shi ya tsere. Babu komai. Ya so sai da gidan shi ya tsere ya kiya. Kuma ne mun to masha Allah, mun to tisa masha Allah, sun tace mu da sauri da karin jiki masha Allah. Allah shi musu albarka, Allah mun gode. Jazakallahu khair. Ai wallahi barakallah. Harun Salih koya. Halar da gafar da shi haka. Ai wa ko Na ta neman